to na tabbatar miki da cewa albarkacin Annabi Muhammad da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kika amfani da wannan kayan duk inda yaje ba zai taba zama namiji ba sai a gidanki. Saboda haka in ma kina da makishiya sai kin ce ban da wance, sai kin faɗi sunan ki. Assalamu alaikum matan kwalisa, diwa Tribe gidan kamshi, gidanku ne ku kaɗai matan kwalisa. Wato jama'a fa akwai matsala tsakani da Allah da Annabi da Jala, akwai matsala saboda gaskiya abubuwa da yawa da suke faruwa wallahi ba kwa kyautawa mata. Tsakani da Allah wannan wace irin rayuwa ce? Duk fa matar fa da ka auro fa wallahi amana ce a hannunka, kuma wallahi matan nan ta riga ta sadaukar da rayuwarta a kanka, bai kamata kai kuma ka dinga mata ba daidai ba. Akwai matsaloli kala kala, shi yasa kullum mata nake ƙara gaya muku, duk wani abu fa ne zai baku gudunmawa a rayuwa auren ku wallahi a tsaye nake akai. Duk wani abu da zai baku gudunmawa 100% a cikin harkar auratayyar ku, to diwa ta gidan kamshi ni din nan a tsaye nake akai, domin ba zan taba barin in ga mace tana kuka ba, ina kuma da yanda zan yi ba zan taimaka ba, babu wannan zancen. Shi yasa a kullum nake yunkurin ka muku abubuwa kala kala. Saboda haka mata yan kwalisa kuna ina, idan kin san cewar ke kina faɗa a ji a gidanki, to wannan kayan da zan yi talla yanzu ba kayan ki bane. Idan kin san cewar mai gida yana zama tare da ke ku hira, to wannan kayan shi ma ba naki bane. Idan kin san cewar daga kin ce ayi ake yi, ba musu babu jayayya, kuma hankalin mai gida yana kanki, to wannan kayan ba naki bane. Wannan kayan ne na matar da ta san cewar mai gida ba ta ita yake ba, baya sauraron ta, baya kallon ta, ko da yaushe hankalinsa yana wani guri, yana gurin wa'ansu musamman mata na waje. To wannan kaya naki ne na musamman, domin kaya ne na alhabiba, daga cikin bainu bainik diwa Tribe gidan kamshi, gidanku ne ku kaɗai mata yan kwalisa. Kayan bainu bainik ne, kayan matan aure ne na musamman, kaya ne kala kala wanda muke fitar da sunaye daga cikinsa daban-daban. Shi asalin bainu bainik shine asalin name din, to wannan kuma bainu bainik alhabiba ne, domin wannan kaya ne na musamman na duk matar da san cewa tana da matsala a gidan aurenta. Domin duk matar da san cewa tana da matsala a gidanta, to ki zo ki sai wannan kayan. Wannan wani set ne na alhabiba daga bainu bainik. Wannan set din bainu bainik alhabiba kenan. Wannan kaya ne na musamman na matan aure, amma matar da ta san cewa tana da matsala, matar da ta san cewar mijinta yana yawa a waje, baya sauraron ta, baya bata attention din da ya kamata, to ki zo ki sai wannan kaya ne na musamman. Kayan ku ne na mata yan kwalisa, kaya ne na matar da take son ta zauna lafiya a gidanta, ta rike mijinta, ta zauna cikin mutunci da aminci da tsananin soyayya da kulawa. Domin zawarci fa ba shi da daɗi. Duk wata matsala ta gidan aure, idan dai kina gidan auren, to ki kokari ki gyara matsalar nan. Kar ki kawo ma abin da kake tunanin yanda zaki ce bari ki fita, a'a, sai ki kalli me matsala kuma ya za a ki gyara ta. Domin duk wata matsala tana da gyara, duk wata matsala akwai yanda za a gyara ta, duk wani ciwo kuma yana da magani. Saboda haka diwa Tribe gidan kamshi, gidanku ne ku kaɗai mata yan kwalisa. Idan matsalar ki ce mijinki baya baki attention, baya sauraron ki, matan waje sun ɗauke masa hankali, kullum yana waje, yana hannun wasu, kullum ya zama mijin ku ce da wasu, to ki zo ki sai wannan set din na alhabiba. Wannan kayan mata ne na musamman da zai da miki da martabarki, zai jiyo miki da hankalin mijinki, ya dawo gare ki, ya zo gurin ki. Ina tabbatar miki da cewa wannan kayan na alhabiba daga cikin kayan bainu bainik, kaya ne wanda idan ma mijinki yana yawo, to na tabbatar miki da cewa albarkacin Annabi Muhammad da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kika amfani da wannan kayan, duk inda yaje ba zai taba zama namiji ba sai a gidanki. Saboda haka in ma kina da makishiya, sai kin ce ban da wance, sai kin faɗi sunan kishiyoyinki kin ware su, ko kuma kin furta mata aure ban da mata aure. Amma in dai mace ce ta banza, to daraja Annabi Muhammad da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ba zai taba zama namiji a wani guri ba sai a gurinki. Saboda haka wannan kayan ne na alhabiba na musamman, naku na mata yan kwalisa. Wannan sukari ne alhabiba, wannan sukari yana da kyau sosai, yana saukar da ni'ima, yana gyara mace. Idan ma matsalar daga gurin ki ne irin baya gamsuwa da ke, yasa har ya zama na wasu, to wannan kayan zai sa ki gamsar da mijinki, kuma ki rike shi, kuma ki dada hankalinsa gare ki, albarkacin Annabi da Alkur'ani. Wannan sukari ne, ana shan wannan sukari din karamin kofi ake shan shi kullum so ɗaya a rana. Wannan maganin sanyi ne, yana wanke mara sosai. Wannan abdominal cleanser din nan yana da kyau sosai, yana wanke mara, yana wanke mahaifa, yana wanke duk wani datti, duk wani abu da zai hana magani ya miki aiki, to wannan yana wanke shi, yana wanko datti mara yanda ya kamata. Wannan ana shan shi, ga bayanin duk da ake shan sa a jiki. Kwana 3 kadai zaki shanye wannan, kwana 3 a jere zaki shanye shi, ki sha yau, ki sha gobe, ki sha jibi, ki kasa shi 3. Shi ake fara sha kafin a fara shan kowane kaya, domin ya baki duk wani result din da ake so. Wannan kuma zuma ce ta alhabiba, wannan zuma cokali ɗaya ake shanta, zaki iya shanta da madara, zaki iya iban cokali ɗaya ki sata a madara, kuma zaki iya shanta cokali ɗaya a haka idan kina son magani sosai kenan, zaki iya shanta haka. Wannan zuma kenan. Wannan kuma gumba ce, wannan gumba ce da alhabiba tare da maganin ta, kayan alhabiba ne wannan. Ga gumban nan zaki dauki gumban ki dama ta da wannan maganin, ga dai bayanin da yadda ake amfani da su nan, domin kaya ne na musamman, kaya ne na sirri, naku na matan kwalisa. Ina gaya muku, inda magana ce ta asraru,
to ku zo Diwa Attractive gidan kamshi domin duk wata harka da zaki zauna lafiya a gidan aurenki ki rike mijinki ku zauna cikin girmamawa da mutuntawa to ki zo muna da shi a Diwa Attractive gidan kamshi gidan ku kadai mata yin kwalisa. Wannan insatin ne, wannan kala uku ne ga sunan su ukun nan a jere suke tare ake amfani da su lokaci daya. Wannan ko so ɗaya kika amfani da wannan kayan to ina tabbatar miki da cewa in dai magana ce ta mijinki yana yawo yana biye to daraja annabi da alkur'ani zai daina, komai zai tsaya, za ki ga komai a waje ya tsaya masa in dai na wannan bangaren ne, sai dai a gida ne kawai zai zama mutum, zai zama namiji kuma zai tsaya abin da ya kamata albarkacin annabi da alkur'ani. Wannan turare ne, wannan attraction turaren wuta ne wannan, ba a turara shi a cikin ɗaki, wannan shi turaren ba a ɗaki ake turara shi ba. Ina gaya miki ga bayanin inda ake amfani da shi nan a ciki, domin kaya ne namu na sirri na Diwa Attractive gidan kamshi. Duk abin da aka ce harka ce ta namiji baya zama guri ɗaya, abu ne wanda za a tsaya a jawo hankalinsa, a riƙe shi, a kafe shi, to fa abu ne wanda sai an tsaya an yi shi cikin sirri, cikin mutunci da girmamawa, kuma cikin yarin addinin musulunci yanda abubuwa suka kamata, domin kowace mace zauna lafiya a gidanta. Kai gidan kamshi duk wani abu da muke muna yin sa ne a cikin tsari, a cikin ya kamata, a cikin tarbiyya da girmamawa da mutuntawa, da mu kowace mace ta zauna lafiya a gidan aurenta cikin mutuntawa da girmamawa, domin ni a duniyan nan ba na son in ga mace cikin tashin hankali a gidan aure. Shi yasa duk wani abu, duk wata matsala idan na ji ta in aka gaya min to sai na san yanda na bi iznillahi ta'ala na shiga na fita gurin iyaye da kakanni mun nemo asirarin da za a zauna a gyara wannan matsalar domin a zauna lafiya. To wannan kayan ne na alhabiba na musamman. Shi wannan ana dafa kaza da shi ko nama, wannan farfesu zaki dinga yi da shi ko nama ki dinga ci, yana gyara mace, yana ƙara mace ɗanɗano, yana kuma daɗewa sosai a jikin mace, domin wannan duk kayan mu baki ɗaya ma kowane kaya yana daɗewa, kayan mu da yawa sai kin yi haihu tukuna jinin haihuwa ke lalata shi, ko kuma in kika al'ada da yawa idan baki haihuwa kenan. Wannan kuma gari ne da ake shan shi da madara, wannan garin ana shan shi da madara, shi ma wannan garin ana shan shi da madara, kowane ɗan kaɗan ake sha ba wai da yawa ba. Dukkan su wa'annan kayan ne na alhabiba na musamman, kuna ku na mata ƴan kwalisa. Wannan kuma sabulin tsarki ne, wannan shi kuma iyakan cibiya ake shafa shi duk sanda za a je gurin mai gida. Shi wannan ake amfani da su gashi nan, ga step 1 nan, ga step 2 nan, ga step 3 nan, dukkan su kowanne. Shi wannan tsarki ake yi da shi kwana 3 kadai kin gama da shi, tsarki zaki da shi first, sai kuma wannan shi kuma za a zo a shafa shi, wannan mace za ta yi amfani da shi ta shafa shi, sai kuma wannan ta zo ta insatin da shi duka a lokaci daya. Hajiya ta bi iznillahi ta'ala in dai magana ce ta kina da matsala ta mai gida baya zama gurinki, hankalinsa baya gurinki, matan waje sun dauke masa hankali, to albarkacin annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zai zama tare da ke, zai zauna gurinki, a gurinki kadai zai zama namiji, a waje gaba ɗaya ba namiji bane. Shi yasa idan kina da kishiya sai kin cire sunanta, sai kin ce banda matar aure, banda matar sunna, banda matarsa ta aure sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma duk wata mace ta banza ya tashi daga aiki, to kuma ya tashi albarkacin annabi da alkur'ani. Duka dai wannan kayan ga sunan dai yanzu is available a Diwa Attractive gidan kamshi. Wannan kayan sunan shi set din alhabiba, idan kuka tashi siya ku ce kayan alhabiba muke so, ko kuma ku dauki bidiyon nan ku tura mana, ko ku screenshot din hotunan ku tura mana a WhatsApp. Diwa Attractive gidan kamshi, gidan ku ne na mata yan kwalisa. Wannan kayan dai yana nan yanzu is available, muna delivering kayan mu worldwide, duk inda kuke a duniya ku sai kayan mu insha Allah rabbi za mu tura muku. A Diwa Attractive gidan kamshi muna nan a jihar Kano, muna nan ba 65 Lami Road a cikin Nasarawa GRA a jihar Kano. Muna da salon, muna kitso, muna lalle, muna gyaran jiki, muna face fashion, muna duk wani abu na mata yan kwalisa, muna bajana steam. Diwa Attractive gidan kamshi, gidan ku ne ku kadai mata yan kwalisa. Ina godiya mata.